Taho taho ke, in san yi abokin na baya da mudu. Uban bacci ne, dan da kasan an kasa haka yi. Ya haka yi ne? Dan Alhaji, na ga ranka bace. Kai da ba a bata mare sai ka fito waje ka nuna da yake baka da sirri. Baka san abin da ya faru da ni ba da shi yasa kawai kake gani na aka kai baka san zuciyata bane. Me? Gidan kajina ne ya kone. Ya kama da wuta. Allah ya sa dai ba su kone ba kajin nan. Amma abin mamaki ya jilace kawai ta kone. Ya jele kajin. To yanzu duk wanda za su ma da fafe suke yi. A maimakon su yi danye. A da fafe suke saboda kai Allah ne ma ya taimake da tun ma gaba daya su kone. Allah ya kiyaye haka kaddara take. Amu amu. Zuwa ne in ga ma dama Alhaji ya dawo. Kuma Alhaji ya dawo ana can ana warshe gale walle a gidansa. Gidan Alhaji. Ga amarya daga gidan muke da haka. Mun je mun ci daɗi a gidan nan. An kawo mana abinci mun kwasa kuma an yanka kajin tura daga turai yazo da kajin. Kaji yazo da su daga turai yanka. Mu yanzu cinya ɗaya aka ba mu muka ci. Ɗabar nauyin cinyar da girman kazar. Mutum uku ne suke daga cinyarta. Kazar? Yayi. Aka dora mana ita akan kwanan abincin mu muka cinye. To ko ba haka bane uwar gida? Kwarai kuwa. Tsabar girman kajin a turai. Amalanke ma ake dora musu ake noma da su. Ita kazar? Kwarai kuwa. Alhaji kuma ya baku? Ai ka je ka ci daɗi. Gaskiya. Amarya. Mu wanke bakin mu dan ni baki na duk mai kone yanzu haka. Lalle ni wa'annan ma sun fi ni ƙarya. Ni na ɗauka maka gwamma za su tambaye ni ma amma suna wani magana Alhaji ya ba su kazar cinya guda ma wa.